Na tashi a hannun kishiya ta uwa kuma ni na sha wuya. Na yo kuka da idaniya don uwa ta ban ma santa ba. Na akan ce ɗan kowa yake ga waɗansu ko ai ba haka ba yake don wasu ɗa'in ba fada su bane ko zai sha uku ba. Tilawanki aiki ko abinci suka yi basu ba shi ya ɗan taɓa. Cuta ko da za ta karshe ba za su kula shi ba wai uwa. Domin bai da uwa wayo ni wayo rayuwar duniya ban san daɗin ta ba. Abba na yanzu kana gani rayuwa ta bata da martaba. Duba ka ga fuskata wa matar ka ce ba mata wazan guba. Matsala ta ido na kamu dai da sakan bakai wata damuwa don ba uwa. Madan Allah ko ina kike ni kawai ni ki zo ki tafi da ni. Ko cikin kabari ne na aminta idan har kina ciki zani ne. Ni ko mutuwa ce za ta sada mini da ke ni na ji ne. Duk wuyar da nake sha duniya a rashin ki nake sha uwa. Wankin 'ya'yan matar ka ne da ke yi ko ba lafiya. Dukkan wani aiki ne nake baruwan da zan iya gajiya. Nai daidai zagi ban yi daidai ba duka wai na sha wuya na azabta gurin matar ka wadda ka samu ramin madadin uwa. Madadin uwa. Wahalar yunwa da kishin ruwa ga abinci ina sai dai bara. In kwanci ragowar yara duka da sha'ar jiki na ya kumbura. Dan azabar duka in jiki ya fashe ta zuba mini karara. A uku ba har da su kankara ba hawaye na ya ta kururuwa. Zuwa makarantar safe ko ta yamma sai talla a kasuwa. Duk sa'anni na sun fi ni komai a fannin daɗin rayuwa. Ko azance in na yi magana sai a ce kai gyara ni kuwa sai na hau kuka. Kai rayuwa babu daɗi in har ba uwa.